Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Assalamu alaikum, Aisha Sharif Baffa ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar jami'an lafiya a gabashin Iraki sun ce wata gobara da ta tashi a wasu rukunan shaguna ta yi sanadin mutuwar mutane akalla fiye da 60. An ayyana dokar ta ɓata a lardin Punjab bayan mutum akalla 60 sun rasa ransu a rana guda sakamakon ambaliyar ruwa da ta afko a Pakistan. To yayin da aka kammala taron addu'o'i na musamman don neman gafara ga tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a Daura da ke jihar Katsina, gwamnatin kasar ta sha alwashin kare mutuncin iyalansa. Insha Allah a madadin shugaban kasa ina so in jaddada muku za mu rike amananku kuma za mu kare mutuncin gidan President Muhammadu Buhari da iyalansa da al'ummansa. To a jihar Kano da ke arewacin Najeriya rundunar 'yan sandan jihar ce ta ce ta kama wasu da ake zargi da hannu a kisan wasu ɗalibai a makarantar sakandare ta gwamnati da ke karamar hukumar Bichi. Wasu yara suka daki wasu yara guda 4 wanda kuma aka kai su asibiti, biyu suka rasu, biyu suna asibiti. To yanzu dai daga binciken da ake an tattaro mata 'yan makarantar guda 11 suna hannun 'yan sanda, ana gudanar da bincike akan lamarin. Za mu je jamhuriyar Nijar inda ofishin jakadancin kasar India a can ya ce 'yan bindiga sun kashe wani ɗan kasar tare da yin garkuwa da wani a yammacin Nijar ɗin. Amma kafin sai Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya. Mahukunta a gabashin Iraki sun ce za su ɗauki matakin shari'a akan masu cibiyar kasuwancin da ta yi gobara a daren Laraba inda sama da mutane 60 suka mutu. An bayyana damuwa a shafukan sada zumunta game da rashin ɗaukar matakan kare afkuwar haɗari a sabon ginin rukunin shagunan da ke birnin Kut. Videos show distressed families gathered outside. Wakiliyar BBC ta ce bidiyo ya nuna yadda iyalai suka yi dandazo a wajen wani asibiti da ke kusa inda aka kai waɗanda ibtila'in ya ritsa da su. Ana iya jiyo da dama suna kuka da ihu. Jami'ai sun ce mutane da dama sun mutu a cikin banɗaki. Hotuna sun nuna wasu mutane tsaye a kan rufin shagunan suna kiran a kai musu ɗauki. Magina ba sa la'akari da tsarin ginin da Iraki ta yi tanadi domin kare rayuwar al'umma, abin da ke haifar da mummunar gobara a lokuta da dama. Dakarun gwamnatin Siriya da dama sun janye daga kudancin Suwaida, amma ana ci gaba da samun ɓullar tashe-tashen hankula. Rikici tsakanin mabiya addinin Druze da Larabawa mazauna karkara ya sanya Isra'ila kai hari Damascus, yayin da sojin Siriya ke ƙara dannawa Suwaida. Isra'ila ta ce ta ɗauki matakin kare mabiya addinin Druze ne domin tsaron ƙasarta. Shugaban riko na Siriya Ahmad al-Sharrah ya ce al'ummar ƙasar ba ta tsoron yaƙi, a don haka ya miƙa alhakin tsaron mabiya addinin Druze a hannun shugabannin al'ummar. Mutane biyu sun mutu sakamakon hari a cocin Katolika da ke birnin Gaza, yayin da wasu da dama suka jakkata ciki har da babban limamin coci. Hotunan da aka nuna wa BBC sun nuna yadda tagogi da rufin gini suka lalace. Firaministar Italiya Giorgia Meloni, wadda ta ɗora alhakin lamarin akan Isra'ila, ta ce ba za a amince da kaiwa fararen hula har-hara ba. Isra'ila ta dage cewar bata kaiwa gine-ginen addini hari, amma tana bincike. Mabiya addinin Kirista da dama da mahallansu suka rushe sun koma rayuwa a coci. Marigayi Papa Roma Francis ya kasance yana tuntubar su a kowace rana. Pictures show damage to the roof of the Holy Family Church. There's footage. Wakiliyar BBC ta ce hotuna sun nuna yadda cocin Holy Family ta lalace. Akwai hoton da ya nuna wani jagoran addini da ya samu rauni a kafa yayin da yake magana da wani majinyaci a asibiti. To kuna shan labarin duniya daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin sojin Myanmar ta ce ta sake karbe birane masu muhimmanci daga 'yan tawaye bayan dogon lokaci ana fafatawa. Birnin Wankyo da ke arewa maso gabashin kasar na da tazarar kilomita 40 tsakaninsa da makarantar horas da sojoji, kuma shine nasara ta farko da dakarun gwamnatin Bama ta samu tun da suka fara mayar da martani a farkon wannan shekara. Soji sun karbe iko shekaru 4 da suka gabata, kuma tun daga lokacin suka shiga yakin basasa.
Mahukunta a Ghana sun tuhumi wani tsohon shugaban hukumar kula da harkokin man fetur da cin hancin dala miliyan 28. Ofishin mai gabatar da ƙara na musamman ya ce Mustapha Abdulhamid da wasu mutane 6 za su fuskanci tuhuma game da karkatar da kudaden man fetur zuwa kamfanin Shell. Mr. Abdulhamid ya kareta zargin da ake masa. A watan da ya gabata ne aka kafa sabuwar hukumar kula da albarkatun man fetur ta ƙasar Ghana, wadda aka ɗora wa alhakin hana fitar da mai ba bisa ƙa'ida ba da hana gurɓata shi, sannan hukumar ce ke da alhakin bayar da lasisi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.